Barka dai dan samari. Yawwa barka. Yawwa barka da warhaka. Barkan ka dai. Ana nan ana hutawa kenan. Ina nan ina zaman joko. Madalla Ba wani hutu nake ba, ina dai zaman joko ina hutawa. Me ake ma tunani akan ƙasa? To, tunani akan ƙasa kuma kamar yaya kenan. To irin dai dan burukan nan dai da ba a rasawa a wurin dai samari dai irin su dai. Burukan kake so ka ji? Ne babban burin kama tukunna kai. To ni bari ka ji in gaya ma babban buri na a ƙasan nan. Babban buri na a ƙasan nan. A ce ni shugaban ƙasa ne. To kai in shugaban ƙasa ne me za ka yi ma ɗan ƙasa? Yawwa in ni shugaban ƙasa ne. Madalla. Zan sa a raba ƙasan nan. Kai ba na ma a raba ba. Na canza tunani. Zan sa a sai da ƙasan nan. Gaba ɗaya kowa in kasa in bashi nashi. Kowa ya kama gaban shi in kasa in ba wannan nashi in tsuguna in ba wannan nashi. Kasan kowa zai samu. Duk faɗin yawan Najeriya kowa sai ya samu rabu. Kai ne shine kawai kai tunani. Kai wannan corruption da ake ciki talauci yayi yawa abubuwa komai. Ga su insecurity ne. La ilaha illallah. Kai abun ma na rasa mata ina zan kama. Kai ni kanta Najeriya nan. Da ba dun ba zan ce ma. Ni dai yanzu a haka duk da dai ba shugaban kasa bane ni. Wallahi akarkata tana iya darewa. Ka dire ga baki daya. To ka je ina. Oh. Ta koma can wata duniya in yi rayuwata. Dan samari? A'a. Mun gode. Mun gode sosai fa mutuka. To ku gode mu Allah. A da muna gode ne. Yawwa shine abun godiya. Yanzu dai ba ka canja burin ka ba. Ni ai ba wani buri da zan canza. Za a sai da ƙasa a sallama kowa. A sallami kowa. Ya kama gaban shi. Kowa ya kama gaban shi. What?